والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙaddar rayuwar mu ta kawo wannan yinin na yau muna yinin asabar, yau muke ga wata yanzu bakwai takwas kamar takwas na ba na manta lissafi. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun littafin Lulu wal Marjan fi mattafaqa alaihi ash-shaykhan Adawar Muhammad bin Fuad Abdul-Baqi rahimahullah ta'ala. A baya mun tsaya har yanzu dai muna kitabul iman. Na san mun yi batu akan sakowar Annabi Isa alaihi salam. Ga za mu tashi babu bayan zaman alladhi la yuqbalu fihi al-iman. Babi da malam yake cewa zai tattauna akan zamani da za a yi wanda ba za a karbi imanin mutum ba ko da yayi, wanda wannan dai zamani ne da zai zo shi kafin tashin kiyama, da koda mutum ya yi imani kamar yadda Allah ya faɗa a cikin littafin salat, yanfa'u nafsun imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khayra. So yana daga cikin yawma ya'ti babu ayat rabbika, idan waɗannan ayoyin ubangijin naka sun so, malamai sun ce shine tulu'u shamsi min maghribiha, dan rana ta fito daga yamma, da kuma bayyanar dabba. So suna daga cikin ababen da idan suka bayyana a wannan lokacin, Allah ba zai ƙara karɓan imanin wani mutumin da zai sabon imani ba, ko kuma mutumin da zai ce a lokacin in ya ga abin da ya gani zai tuba daga wani abin da yake aikatawa mara kyau. So za a yi wannan lokacin kamar yadda za mu karanta insha Allah a hadithan da suke wannan babu. Malai ke cewa a hadisin farko, hadithu Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, la taqumu as-sa'a hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha, fa idha tala'at ra'aha an-nas amanu ajma'un, wa dhalika hina la yanfa'u nafsan imanuha. Thumma qara'a al-ayah. قال حديث أبي ذر رضي الله تعالى عنه قال: دخلت المسجد ورسول الله صلى الله عليه وآله وسلم جالس، فلما غربت الشمس قال: يا أبا ذر، هل تدري أين تذهب هذه؟ قال: قلت: الله ورسوله أعلم. قال: فإنها تذهب تستأذن في السجود فيؤذن لها، وكأنها قد قيل لها ارجعي من حيث جئت، فتطلع من مغربها. ثم قرأ: ذلك مستقر لها. حديث من فرق رواية أبو هريرة عليه رضوان الله تعالى، yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace la taqumu as-sa'a, kiyama ba za ta tashi ba hatta tadlu ash-shamsu min maghribiha, har sai rana ta fito daga inda take faduwa. Marmu daga nan a ce sai rana ta fito daga yamma, madadin fitowar da take daga gabas a duk safiya. Wannan yana daga cikin ashiratu sa'atil kubra, manyan alamu na tashin kiyama manya. So da malamai sun kasa waɗannan alamun tashin kiyaman gida biyu, akwai ashirat as-sa'a as-sughra, akwai kuma al-kubra. Sannan alfarik, abinda yake bambance tsakanin sughra da kubra, su ne sun ce ashratus sa'atul kubra, wannan suna game duniya gaba daya, kowa yana jin su, sannan galibin mutane suna ganin su. Shi yasa daga cikin manyan ashratus sa'a al-kubra shine bi'fatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam,
aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kusan galibin duniya dai ta san manzan Allah alaihi salatu wassalam, ta san aiko shi, ta san sakon da ya zo da shi. Tsakanin wanda ya karba da wanda ba su karba ba dai sun san manzan Allah alaihi salatu wassalam. Haka sauran alamu da za su biyo baya, cikin manyan alamu wanda san kowa sai ya ji su ko ya ji wani sashe na wannan alamun, alamai suna sa cikin ashratu as-sa'a al-kubra. So cikin wannan ashratu as-sa'a al-kubra wanda kowa zai gansu kuma za su bayyana, kamar yadda mun karanta wasu a baya, kamar sakowar annabi Isa, wanda wannan musulmai da waɗanda ba musulmai ba za su ga haka, sannan kuma abin zai taɓa kowa. Sa'annan banda sakowar annabi Isa da kuma abin nan bayyanar dajjal, da shi ma abu ne da malamai suna alakanta shi da zuwan annabi Isa, saboda annabi Isa shi zai kashe dajjal a wani wuri a Palestine da ake ce da shi Babal Lud. To idan ya kashe shi a nan gurin, sa'annan za a yi rayuwa na wasu ɗan lokuta kafin kuma abin nan ya juji da majuji su fita, wanda su ma suna daga cikin ashratu sa'a al-kubra. Sa'annan fitinarsu ta ƙare ta hanyar abin nan addu'a ta bayan Allah na gari da kuma annabi Isa alaihi salam, suna ce Mahdi saboda abubuwa ne da suke da alaka da junansu. Annabi Isa zai game da Mahdi, wanda hadisan Mahdi hadisai ne da yawancinsu gaskiya ingantattu ne, duk da cewa Imam al-Bukhari bai fitar da hadisi ko dai akan Mahdi ba, haka al-Imam Muslim bai fitar da hadisi akan Mahdi ba. Amma wannan bai nuni akan cewa qadiyar Mahdi qadiyya ce da take ba ta da asali a shari'a. Imam Abu Dawud ya fitar da hadisin a kitabus sunna, a cikin sunan ɗinsa. Sannan malamai da dama a cikin littattafan aqida sun yi magana akan Mahdi, wanda Mahdin nan kamar yadda littattafan musulunci suka yi bayani, ba a fawwala ci gaban musulunci ko dawowar mutane kan shari'ar musulunci ta hanyar Mahdi ba. Asali za a yi addini, za a ci gaba da addini yadda manzo Allah alaihi salatu wasallam ya zo da shi, kamar yadda ya karanta. Sai dai wannan Mahdi da za a yi a wancan lokaci, haihuwarsa za a yi kamar yadda manzo Allah ya ce za a haife shi daga zuriyar Fatima, ba fitowa zai yi daga wani rami ba, wanda wannan dai shi zai bambance tsakanin Mahdin da wasu daga cikin 'yan bid'a suke gani da kuma Mahdin da manzon Allah alaihi salam ya yi bayani, wanda manzo Allah ya bayani haihuwarsa za a yi, kuma nasu zai fito daga wani rami. Wannan ya fito daga rami, ayyukan da zai yi daban, shi kuma wannan da za a haifa shi ma in ya zo ayyukan da zai yi daban. Ayyukan wannan manzo Allah ya faɗi cewa sallallahu alaihi wasallama zai yi adalci, zai yi abubuwa sosai, sannan na alkhairi taban, ba kashe mutane ba. Sannan za su hadda annabi Isa, shi zai jagoranci sallah. Annabi Isa yana cikin mamu, kamar yadda muka yi batu a lokacin da muke tattaunawa kan annabi Isa a satin da ya wuce. Amma su wancan nasu Mahdin, kamar yadda ya zo a littattafansu, shi idan ya zo ayyukansa manya guda uku ne, kamar yadda suka faɗi a littattafansu. Wannan sanannen abu ne cikin littattafansu, cewa babban abin da zai fara yi shine abin nan zai raya Abubakar da Umar, saboda matsalarsa kenan shi da su da Abubakar da Umar. Idan ya raya su zai musu haddi na gazafi, sannan kuma ya ƙara kashe su. Sannan zai raya Aisha, sannan ta ma sai ya kashe, ya mata rajum, ko da abin da Allah ya wanke ta a kai. Sannan banda nan zai tattaro Qurayshawa, in ya tattaro su, duk wani ba Qurayshi da ya saura za a yanke mai hannu. Sannan an yanke hannunsa za a rataya a jikin Ka'aba, a ce haula'i surraqul Ka'aba. Sannan bayan yayi wannan abin zai je ya tono Baqi al-Gharqad, abin nan makabartar Baqi a Madina. Sannan nan ma in ya tashe su zai yi sabon haddi a duk wani wanda ya cancanci haddi. To shi duk aikinsa ya kare a Makka da Madina, bawan Allah dan ta'adda. Sannan yayi abin da yayi, sannan kuma ya bazama duniya. Cikin abubuwan da zai yi, zai cika duniya da adalci irin wanda irin nasa da yake gani, sannan kuma ya hana zalunci irin wanda yake gani a mahangarsa, wanda zahiri wannan abin ƙarya ce. Babu wani mahalukin da ya isa wannan abin a yanzu ko nan gaba har duniya ta tashi. Sannan abinda manzo Allah ya faɗi ya ci karo da abin da wannan bawan Allah zai, shi wancan dan ta'adda, saboda wannan zai zo ne da adalci da kuma
wanzar da shi a bayan ƙasa, wancan kuma zai zo ne da zalunci da kuma ƙoƙarin wanzar da shi a bayan ƙasa da kuma ramuwar gayya, wanda shine abin da galibi yake damun waɗannan 'yan bida'a a wannan babu. So yana daga cikin alamatu sa'a al-kubra zuhurul mahdi da kuma zuhurul dajjal. So wannan tulu a shamsu min maghribi shi ma yana daga cikin alamatu sa'a al-kubra. Rana za ta fito daga inda ta saba faduwa. Ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yake cewa fa idza tala'at wa ra'aha an-nas, dan ranan nan ta fito mutane suka ganta, lalle ta fito daga yamma, saboda suna ji ana faɗi a karatu. Yace amanu ajma'un, gaba ɗaya mutane sai su yi imani gaba ɗaya, da musulman da kiristan da wanda ya yadda da wanda bai yadda ba. To da zaran ya ga haka sai ya yi imani, saboda ya ga ainu yaqin. A da labari yake ji khabaru yaqin, amma yanzu da ya ga ainu yaqin sai ya mika wuya, ya ce ya yadda ya sallama ya musulunta. Ko kuma inda yana aikata wani sako ne ya ce ya tuba ya daina, ya bi Allah ya bi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yake cewa zalika hina la yanfa'u nafsan imanuha, a wannan lokacin ko imani da wata rai za ta yi, Allah ba zai sa wannan imanin ya amfanar da wannan ran ba. Sun ce a koyaushe yawancin abubuwa na shari'ar musulunci Allah na ammame su ya khassase. Ma'anar ta'mim shine ana yin na gaba daya, takhsis ana yin na ɗaiɗaikun mutane. Kamar yadda tashin kiyama yake ana yin na gaba ɗayan mutane. Allah subhanahu wataala ya kira za a tashi kiyama, mutane za su tashi yawma yaqumun nasu li rabbil alamin. Sa'annan kuma ya nuna akwai ɗaiɗaikun kiyama da za ta tashi wa mutane. Yace wa kullukum atihi yawmal qiyamati farda, kowannen ku kiyamarsa za ta zo mai shi ɗaya. So a cikin irin wannan kowa abu zai zo mai shi ɗaya, wasu lokuta abu ya zo da yawa. So shi ma wannan batun tuba ɗin akwai na gaba ɗaya da za a rufe kofar tuba, ba wanda za a ƙara karɓar tubarsa. Sannan a ɗaiɗaikun mutane akwai halin da za su shiga su ma a rufe musu kofar tuba, Allah ba zai karɓa ko da wancan lokacin bai zo ba. Kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin hadisi yake cewa a cikin hadisin inna Allah yaqbalu tawbata 'abdihi ma lam yughargir, yace Allah na karban tubar bawa matukar bai zo gargara ba. Ce gargara shine hinan naz'a, lokacin da aka fara ya zara ransa, ko kuma ya ga tabbas dai cewa tafiya dai ta zama wajibi sai an yi ta. To a lokacin da zai yi imani, Allah ba ruwansa da wannan imanin nasa, saboda ya riga ya ga ainu yaqin. Mun gane. So a irin wannan abun akwai na ɗaiɗaikun mutane in an zo zare ransu, akwai kuma na gaba ɗaya wanda za a yi a wancan lokacin idan rana ta fito daga yammaci, kamar yadda ya zo a cikin hadisin. Bayan abin nan ambatar wannan hadisin, thumma qara al-aya, sai Abu Hurairah karanta aya a wannan babin, shine wancan ayar da ka ishara akanta, da yake cewa yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khayra. A hadisin mu na biyu riwayar Abu Dharr, sunansa Jundub bin Junadah al-Ghifari alaihi ridwanullahi ta'ala, yace dakhaltul masjida, yace na shiga masallaci, yana nufin masallacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yace wa rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam jalis, alhali ma'aiki alaihi salatu wasallam yana zaune cikin wannan masallacin. Yace falamma gharabatis shams, da rana ta fadi, wannan yana nuna kafin ta fadin suna cikin masallaci, da rana ta fadi suna zaune ciki. Sai ma'aiki alaihi salatu wasallam yake cewa Abu Dharr, ya Aba Dharr, hal tadri aina tadhhabu hadhihi? Yace Abu Dharr, ka san inda wannan rana take tafiya? Idan ka daina ganin ta, kai daga inda ka daina ganin ta, ka san ina take zuwa? Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Yace sai nake cewa manzon Allah, Allah kadai ya sani, sai kuma ma'aikin Allah da Ubangiji ya sanar, babu wanda ya san wannan karatu. Yace fa innaha tadhhabu tasta'dhinu fi sujud fa yudhanu laha. Yace wannan ranar idan ta bace daga ganin ku ta fada ta yamma, tana zuwa ne tasta'dhinu fi sujud, za ta nemi izini gurin mahaliccinta ta yi sujjada wa Allah subhanahu wata'ala, sannan ta wuce. Da ka'ida idan ta yi wannan sujjadar, za ta zagaya, sa'an nan ta ƙara fitowa washe gari. Ita da ce wannan ranar, ba wai ranar nakin nan ne da yawa ba,
mun gane ta yi sujada wa ubangiji sai a yi mata izini a ce ta wuce sai ta wuce ta ƙara fitowa washe gari, wanda wannan ma na gaskata abin da Allah ya faɗi cikin littafin cikin suratu yasin ne ce wa shamsu tajri li mustaqarrin laha, kuma a rana ne take tafiya ba duniya ne take juyawa. Duniya tana nan thabita, tana wuri guda, amma ranar tana tafiya akan orbit dinta shine mustaqarrin laha, tana tafiya tana zagayawa. Zalika taqdir al-aziz al-ali al-hakim. So wannan kaddara wa ubangiji ne subhanahu wa ta'ala. Yake cewa fa yu'dhanu laha, sai ai mata izini na ta wuce bayan ta yi sujada wa Allah subhanahu wa ta'ala in an daina ganin ta. Yace ka annaha qad qila laha irji'i, amma ranar da za ta fito washe gari daga yamma za a ce mata an karɓi sujjadar amma ta koma ta inda ta fito. Yace irji'i min haythu jiti, koma daga inda kika fito, jama'a su wayi gari kawai su ga ta fito daga yamma. Yace fa tatlu min maghribiha, yace sai kawai a ga an wayi gari rana ta fito daga yamma. Kuma qara sai Abu Hurairah alaihi ridwanullahi ta'ala ko manzon Allah ya karanta, Abu Dharr ko manzon Allah ya karanta zalika mustaqarrul laha, wannan shine mustaqar ɗinta. Al-mustaqar wurin da wani abu ke tabbata ko wurin da ya saba bi, sai ubangiji subhanahu wataala ya juya. A dunkule babun nan yana karantar da mu ɗaya daga cikin rukunin imani shine al-imanu bil yawmil akhir. A matsayin mu na musulmai mun san akwai rana da za a yi wani yini da duniyar nan za ta zo ƙarshe, kuma kamar yadda muka sha yin bayani shine wannan ya saba wa aqidar ‘yan Hindu da wasu daga cikin aƙidu, musamman cikinsu akwai rafida waɗanda suke ga akwai tanasub. Tanasub ɗin nan shine mutum ya yi imanin kamar yau mu da muke rayuwa ɗin nan a nan, kafin haka mun rayu a wasu wurare a wasu lokuta shekaru da suka wuce. To da muka mutu a waccan duniyar, sai Allah subhanahu wata'ala ya sa mu a tsatson wasu aka haife mu a wannan wurin. So mu gaba ɗaya mu babu wani sabuwar halitta a ciki, kawai abin nan ne memeci ake in gane, memeci ne, babu wani sabon mutum. So irin wannan tanasub ɗin wanda aƙida ce farisiyya asalinta, kuma abin nan wani sashe na ce farisiyya ina nufin majusiyya, aƙidar majusawa ne. So wani sashe na rafida suka ɗauka suka yaba kuma suke tafiya a kanta na cewa akwai tanasub. Yasa a wurinsu za a gani har alittattafansu suna cewa idan an mutu yanzu mutumin nan zai ƙara bayyana a wani lokaci a wani wuri. To kaga ba za a yi mamakin batun bayyanar mahadi da suke cewa da bayyanar kaza da ake ta yi, gaskiya suna alakanta wannan abun ne da wannan aƙida da asalinta aƙida ce ta majusawa masu bautar wuta a daular Farisa. Sa'annan imani a gurin musulmai shine idan an mutu an tafi kenan, ba za a dawo ba. Idan kaga an dawo an busa kaho ne nafkhatul ba'th, dan busa za a yi busa guda biyu. Akwai nafkhatus sa'q wanda Allah subhanahu wataala ya umarci mala'ikan in yayi kowa zai mutu. Sa'annan kuma akwai nafkhatu al-ba'th wanda idan mala'ikan yayi kowa zai tashi, fa idahum qiyamun yanzurun. So wannan nafkhatu al-ba'th din ita ce idan an yi ta kowane mahaluki zai tashi, wanda kafin haka bai taɓa mutuwa ce guda biyu. Ana ma cewa mutuwa biyu ne saboda kafin a busa mai rai a mace yake, kamar yadda Allah ya faɗi cikin littafinsa, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyaakum thumma yumitukum. So mutuwan nan da za a yi ta biyu bayan an busa wa mutum rai, ba za a kuma dagowa daga wannan mutuwar ba sai idan an yi nafkhatul ba'th. To wannan shine aqidar musulmai qatiba, kuma ita ce aqidar annabawa qatiba, sannan ita ce aqidar abin nan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah yake ga ana tanasuk ko yana ga ana zagayowa a saba wa aqidar da manzon Allah ya karantar alaihi salatu wassalam. Abu na biyu a cikin babun shine a matsayin mu na musulmai mun san akwai amaratus sa'a, akwai alamomi da suke nuna cewa lokacin tashin kiyama yayi. Kuma tsarabar da za mu samu ta imani da wannan tashin kiyamar shi yake sa musulmai ke haƙuri da wasu abubuwa na zalunci da ake musu, wanda inda ba tashin kiyamar nan da anan abubuwa za su ƙare.
so da wasu waɗanda ake ganin suna da haƙuri idan suka zama wasu tantiran matsiyata bayan da za a shawo kansu, so da ya san duk wanda ya zalunce shi anan kawai ya more shi ne, ba yanda za a yi rama, sannan ba yadda za a mai gurbin wannan zaluncin, to sai dai ya je ɗauki wani mataki ne ga cewa ya dawo da abin da aka zalunce shi ko ya ɗau fansar zaluncin da aka yi masa. Don haka ɗan adam yake bai iya a ce wai kawai a zo a zauna an zalunce shi an wuce wurin sa'annan babu abin da ya biyo baya ba. So amma a matsayin mu na musulmi muna da abin da ke rarrashin mu, wanda kuma haka duk musulman duniya suke, in sun tuno da wannan abin za a zalunce su a wuce wurin ba tare da sun damu ba, so da sun san akwai wata ranar da ubangiji subhanahu wataala zai dawo da mazalim, kuma inda har ma'aiki alaihi salam yana yawan tuna wa sahabbansa radiyallahu anhu, yana ce da su ittaqul zulma, yace ku nisanci zalunci, ku ji tsoron ku dinga zaluntar mutane, har yake cewa ranar kiyama ya abin nan ba za a wuce a shiga wuta a shiga aljanna ba, yace hatta yuqada lishatil jalhahi min ashatil qarna'i, yace har sai an taho da tinkiya ko kuma tumaki mai kaho da mara kaho, sai an zo da su gaban ubangiji subhanahu wata'ala, wanda yake da kaho ya tunkuru wanda bai da kaho a nan duniya, da Allah yake cewa sai an samar da kaho a wannan da a duniya bai da kaho ya rama tunkurin da aka yi masa kafin a mai da su kasa gaba ɗaya. Su kaga wannan zai abin nan zai kwantar ma da hankalin cewa bayan da za a yi haƙƙin kai salwanta, kuma dan kai hakuri a yanzu ba asara kai ba. To amma wanda ba su da wannan itikadin sai an tarar sun fi kowa masifa da kuma ɗaukar fansa da riƙe mutane a zuci. To wannan da yana daga cikin tsarabar da musulmai wanda suke musulunci da gaske suke rayuwa akai, kuma Allah subhanahu wataala yake daidaita musu al'amura har wasu waɗanda ba su ba suke iya zama da su zalunce su kuma a wuce wurin. Abu na uku a cikin babu mu shine kamar yadda muka yi batu akai, an raba malamai sun raba alamun tashin kiyama, akwai alamu manya akwai alamu ƙanana. Ba wai dan ƙananan nan ana ganin su ba su da tasiri ba, ita ana ce musu ƙanana ne saboda sun takaitu ne da wasu mutane a wani wuri, kamar ba su game duniya gaba ɗaya ba, ko majoritin mutane ba su ma san da shi ba. Shi sa malamai suke ce da wayannan alamatu sa'a ko ashratu sa'a as-sughra. Babu mu na gaba malai yake cewa babu bada'il wahyi ila rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babu da zai batu akan fara yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wahayi. Malai yake cewa a cikin hadisin mu za mu bi shi da fassararsa saboda yana ɗan da yawa. Malai sharifu Aisha radiyallahu ta'ala anha ummul mu'minina qalat, hadisin mu daga Aisha alaiha radwanullahi ta'ala ummul mu'minin as-siddiqatu bint as-siddiq al-mubarra'a min fawqi sab'i samawat alaiha radwanullahi ta'ala, take cewa awwalu ma budi'a bihi rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min al-wahyi ar-ru'ya as-salihah fi an-nawm. Tace abu na farko da aka fara yi wa ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam wahayi da shi shine ar-ru'ya as-salihah fi an-nawm, kyakkyawan mafarki da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yake yi cikin baccinsa. Shine manzo Allah ya mafarki kamar yadda Aisha tace fa kana la yara ru'ya illa ja'at mithla falaki subhi, ba mafarkin da manzon Allah zai yi sai ya wayi gari ya ga abin nan ya faru kamar yadda ya ganshi. Ma'anar falaki subhi kamar yadda asuba ke ketowa, irin ba makawa ne, ko da hadari ko ba hadari, ko an yi kusufi ko ba a yi kusufi ba, in lokacin asuba yayi sai asuban nan ta zo, sai alfajir ya keto. So kamar yadda wannan ba makawa sai ya faru, haka duk mafarkin da manzon Allah ya yi sai wannan abin da ya gani a mafarki ya faru. Kwana nawa manzo Allah yana wannan mafarkin, ko sati nawa ko wata nawa? Wanda ya sani ya taimaka mana da shi. Wata shida. Jazakallahu khair. A ina muka samu haka? Wata shida. Akwai hadisi ne wannan. To ni zan lalimo shi mala Adam. Taimaka min da ai. In wani ya tuno shi kuma sai ya abin zancen ansar ka haka take insha Allah. Wani ya taimaka mar man kafin ya tuno ta.
tabbas manzo Allah ya wata shida yana wannan mafarkin, duk abin da ya gani sai ya faru. Amma kar mu manta ba a taɓa yi wa manzo Allah alaihi salam wahayin ayar Qur'ani a mafarki ba. Mun gane Qur'ani ya qazatan gaba ɗaya ya sauka wa manzon Allah. Ma'aiki alaihi salam mala'ika ne sanar da shi gaba ɗaya, bal Qur'ani ba a saukar wa manzo Allah Qur'ani daga shi sai Allah subhanahu wata'ala. Duk Qur'anin da ya zo sai ya biyo ta Jibril sannan ya zo gurin ma'aiki alaihi salatu wassalam. Mun gane so mun san dai wannan qadiyya, so wancan mafarkin baya nuna cewa an fara masa wahayi. Jama'a tuno mana ina aka samu wata shida. Gaskiya da za a tuno karatun nan da abin zai yi kyau. hadisin da yake cewa In an tuno za mu sa Malam Usman ya yi kyauta. Insha Allah. insha Allah gaba dan malamin da Ka tuno daga baya dai ba kyautar. Insha Allah. Sai dai addu'ar Allah ba da lada. Ka samu a lahira insha Allah. Ma'aiki alaihi salam ya yi abin nan, ya yi mafarki na wata shida, inda wannan abin ya samu kuma ma'aiki alaihi salam yake cewa ar-ru'ya juz'un min 60 wa 30 juz'an min an-nubuwah. Yace mafarki kashi ɗaya ne, kashi 60 wa 30 juz'an, kashi ɗaya ne cikin 36 na annabta, kashi ɗaya na 46, 60 wa 40 juz'an min an-nubuwah. Mafarki kyakkyawa daidai yake da 1/46 na annabta. Ba da dama ne fasara mana hadisin nan? Bismillah mala a dan taimaka mana mu wuce wurin. a manzala sallallahu alaihi wasallam kafin Bayanin a cikin shekarunsa na annabta na shekara 23 to za a cire wata shida. me yasa? Wata saboda hadisin da ya Hadisin cewa ya mu cire a ainihin jagi. Karkashin wannan hadisin da na kawo manzo Allah jazakallahu khair, karkashin wannan hadisin da na kawo malamai suke cewa manzo Allah wata shida yana mafarki. In muka dan dawo da hankalin mu za mu iya fahimta. Manzo Allah yake ce mafarki, har kawai a cikin bayanansa yace mafarki kashi ɗaya ne daga cikin kashi 46 na annabta. Idan muka kasa annabta kashi 46, musamman tasa, ina nufin ta manzon Allah alaihi salatu wassalam, kashi ɗaya duka mafarki ne. Manzo Allah alaihi salam ya yi shekara nawa yana kiran mutane daga fara iqra bismi rabbikal ladhi khalaq da wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, daga awwal ma nazal zuwa akhir ma nazal, shekara nawa akai? Shekara 23. 23 nan idan muka datsa ta gida biyu, ina nufin mu datsa gida biyu shine ba shekara 23, a duk shekara daya wata nawa muke da shi? Wata 12. So a shekara 23 wata 12 da muke da shi sau nawa ne? Na? Wata 12, 23. Wata 6 ne 46. Wata 12 muna da 12 sau 23 ko? Mu ɗauki na kowace shekara muna da 12 sau 23. Shida guda nawa muke da shi a cikin wayannan 12 guda 26? Na? Amma kun gane lissafin kuwa? Abu Jafar bai gane yadda muke ba, haka ma Abu Jafar. Na? Muna da shida guda 46, ba duk shekara muna da shida guda biyu ba? Shekara biyu shida guda 4, shekara 10 shida guda nawa? Guda 20. To idan muka samu shida guda 46 shine iya shekarun da manzo Allah ya yana kiran mutane ko? Kuma manzo Allah ya faɗi ya ce kashi ɗaya cikin 46 na annabta mafarki. Sun ce yana batu akan yayi wata 6 yana mafarki kafin sauran abubuwa su biyo ba.
in ba ku gane ba kan ku matsa kwakwalwa ba wani abu ne ya kuma ba ya yi wata 6 ana mafarki da sauransu to cikin annabta bayan an fara an zo madina akwai kuma wurin da ya mafarki ya ce ya ga kaza shi yana cikin wancan 6 ko kuma an ce wannan mukaddima ce na annabta yana yin wannan wata 6 aka fara wahayi na gaskiya so daga lokacin aka fara lissafi wancan 6 shimfiɗa ce ta annabta ka gane su 6 ba wai suna cikin lissafi ba ne amma ana nufin sai da aka yi 6 nan aka fara lissafin waɗannan gawa so wanda suke lissafa mafarkin da gama gari suke mabiya sai su lissafa shi ma kamar yana daga cikin wani abu da aka yi na arro'a ta sari amin Allah sai su ce wannan mutum ya kyakkyawa mafarki kamar wani yanki ne na annabta shi fassarar su ya dace a bai dace ba gaskiya zai yi wa mutum ya roya saliha a ce min Allah amma ba ana nufin wahayi Allah ya masa ba sannan ko da ya masa wahayi ba za a gina wani sabon al'amari akan wannan wahayin nasa ba saboda shi ba aiko shi aka yi wa mutane so wannan ru'ya saliha ta ma'aiki alaihi salatu wassalam ta daban ce ba irin da sauran mutane bane ba a cikin hadisin mu Aisha radiyallahu anha take cewa ba mafarkin da manzo Allah alaihi salatu wassalam ya sai da wannan mafarkin ya zo kamar tsagewar asubahi kenan ba makawa sai abin ya faru tace thumma hubbiba ilayhi al-khala akwai ta shubuha da yan duniya suke yadawa a wannan a karkashin nan jama'a lokacin da manzon Allah yake wannan mafarkin sallallahu alaihi wa sallam ba a haifa Aisha ba a haife ta ba so da manzon Allah alaihi salatu wasallam yayi shekara 13 a Makka kafin ya hijira zuwa Madina a lokacin da ya bar Madina ya bar Makka lokacin Aisha tana da shekara 6 kaga kenan an yi shekara 7 ana wahayi Aisha ba a mahaife ta mun gane wannan lissafin jayi so nan ne ake samun wasu 'yan duniya musamman waɗanda suke da barbarar philosophers ko kuma wasu daga cikin arnan turawa wanda suke kokarin tashkik sawa mutane shakku dangane da addini ire-irensu suna nan zaka tarar da su a social media su da abin nan suna kokarin yaɗa ra'ayoyinsu na sawa mutane shakku kan addini za su kawo abin da sunan tambaya su ce Aisha da ba a haife ta ba a lokacin da wannan abin ya faru radiyallahu anha ta ya aka yi ta san wannan abu kamar yadda aka kawo abin nan wani ɗaya daga cikin su yi wannan tambaya so an sannan malamai sun ansa ta tun da jimawa sama da shekara 800 ya aka yi Aisha ta ji wannan karatun alhali ba a haife ta ba shine irin yadda za ka ba da labarin kashe murtala da aka yi alhali ba a haife ka ba saboda abin haka ya zo maka da silsila wane ya faɗi kaza ko jarida kaza sun buga sun rubuta a wuri kaza an yi kaza an yi kaza sannan abin in ya zo wurinka ka faɗi ba wai kana nufin kana wurin abin ya faru ba mun gani Aisha ta ji labarin nan ne imma gurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam imma ta ji wannan hadisin ne daga gurin mahaifinta imma Aisha ta ji hadisin nan daga gurin wani wanda yake yayi mu'ayashar wannan lokacin a lokacin ma'aiki alaihi salatu wassalam sai kuma ya sanar da ita sahabbai da dama wannan abin na faruwa dangane da su shi yasa malaman hadisi har suke cewa ruwayar da sahabi zai daga gurin dan uwansa sahabi ana cewa hadisin mudabbaj ko riwayatul aqran wannan baya bukatar sai ya gaya mana gun sahabin da ya ji karatu saboda sahabbai gaba ɗaya an musu lasisi kulluhum udul bi ta'dilillahi azza wa jalla Allah ne da kansa yace bai da matsala da su a babin riwaya kuma ba a taba samun wani an tume shi daga cikin su ba da yi wa manzon Allah ƙarya sallallahu alaihi wasallam shi yasa idan sahabi ya jiyo daga gurin sahabi ya halasta kai tsaye ma kada ya ambaci wanda ya ji abin daga wurinsa kawai sai ya faɗi karatun kai tsaye ga misali guda Abdullahi bin Abbas radiyallahu ta'ala anhu an tambaye shi dangane da mataye guda biyu cikin matan ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama wanda Allah yake ce da su in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma wa in tadhahara alayhi fa inna Allaha maulahu wa jibrilu wa salihul mu'minin wal malaikatu ba'da dhalika zahir
yace wannan matayen manzon Allah guda biyun su waye su, kai tsaye Abdullahi bin Abbas yake cewa Hafsa ne da Aisha. Lokacin da wannan abin ya faru, Abdullahi bin Abbas la'alla baya ma bambance hagun ɗinsa da damansa, amma ya aka yi san wannan karatun, sai ya faɗi hadisin kamar yadda Imam Bukhari ya fitar da shi da silsilar shi, yace yanda aka yi na san karatun nan shine wata rana ina ta duk lokacin da in zo karanta wurin nan ina ta tambayar kaina suwaye waɗannan na rasa wanda zan tambaya, saboda bai yi wayen da zai tambayi manzon Allah ba lokacin da manzon Allah yake raye sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya bar duniya shekarar Abdullahi bin Abbas 12, wasu suna cewa 13, wasu sun ce 11. So bai kai har wayewa da kuma yadda tunaninsa ya bashi a ce tambayi manzon Allah mai bayani ba. Sai Abdullahi bin Abbas ya ce ban samu dama na tambaya ba sai lokacin da na keɗe da Umar. Duba fa Abubakar ma ya rasu ya bar duniya. Sai a lokacin shugabancin Umar nan ma ba farko ba, yace da na samu Umar muna tafiya yace bari zai dan je ya kama ruwa, sai na dau buta na bi shi a hanya kafin ya je wurin kama ruwa, sai nake tambaye shi in ce to Allah ni ayan nan tana ta mun yawo a kaina, yaya aka yi me Allah yake nufi da wannan ayar? To a dan tsakani kafin Umar ya biya bukatar sa yake karanta mai ga abin da ya faru ga kaza. In an tambayi Abdullahi bin Abbas yana ba da labarin abin kamar a gabansa abin ya faru, zai ce su wane ne da wane ko wance ne da wance da aka yi kaza ya wuce. Ba tilas bane, ba ma tuhumar Abdullahi bin Abbas sai ya gaya mana wa ya gaya masa wannan karatu, saboda an riga an bashi wani lasisi na musamman, ba ma bukatar sai ya gaya mana wane. Allah subhanahu wataala ya tsarkake. So irin wannan abin idan sahabbai sun yi jama'a, babu wani abu da zai sa mu zo mu sa zargi in dai dama ba zuciya muke da ita mai tsatsa dangane da waɗannan mutanen. Kisa duk masu kawo shubuhan nan za su ce ma ka ji fa a cikin Bukhari, yake sirri na Bukhari, wai Aisha tana ba da labari, kuma in mutum ya kawo ma wani abu sai ce kuma fa ka ji lokacin da ake abin nan an ce Aisha tana da kaza, shi lokacin shekara 7 kafin a haife ta, amma yau ta zo tana ce manzon Allah yayi kaza. Jama'a mai abin mamaki cikin wannan abu babu. Zaka samu shi mai wannan abun zai iya lokaci guda ya fito ya bugi kirji yana cewa an yi yakin duniya, an yi Hitler, zo ka ajiye shi ka ce bawan Allah ya aka yi kasan Hitler mai haɗa ka da shi. Ja Hitler duniya kowa ya riga ya sani, an yi kaza ka ce ƙarya kake, lokacin ba haifu mahaifiyarka ba wani Hitler da aka yi, zo ka yi mutane ƙaryar banza. Su abubuwa idan suka zo da irin wannan ba za ka zo ka dinga ɗora su a mizani na irin abin nan philosophy naka na hauka, sannan ka zo ka ce kuma tilas mutane su gamsu da wannan haukar taka a matsayin addini ba. Wai duk kokarin da suke so suke sa mutane shakku dangane da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhali wannan ansar da muke batu akan ta ba haihuwar ta aka yi yau ba, kamar da na yi ambata malamai da dama sun yi batu akan wannan qadiyar tun talatale, so baka buƙatar ka bata akan ka lokaci. Dama sun fi ɗibar waɗanda suke da ƙaramin tunani irin nasu, amma wanda yake da karatu in ya ji ma sai dai dariya ya ce o kaga wani daƙiƙi yana fitowa da rigar malinta yana so ya rubuto su. So wannan kenan dangane da wannan shubhar da ba ta da wani zimam. Aisha alaiha radwanullahi ta'ala take cewa thumma hubbiba ilayhi al-khala, sai aka sawa manzon Allah alaihi salatu wassalam ya ji ya fi kaunar ya ganshi a gefe, baya son cakuduwa da mutane sosai. Sai manzon Allah yake yin khalwa. Ma'anar khalwa shine mutum ya dan koma gefe yake banta da ubangijinsa subhanahu wata'ala, ko ya dinga tunanin laifuffukansa, ko ya dinga tunanin ya za a yi amfanar da al'umma, kawai dai ba zai shigo cikin mutane sosai ba. Wannan akwai lokutan da yake da kyawu, akwai lokutan da kuma ba a so mutum ya matsa da shi. Dan manzo Allah alaihi salam yana faɗi cikin hadisi yake cewa al-mu'minu alladhi yukhalifu an-nasa wa yasbiru ala adahum khairun min alladhi la yukhalifu an-nasa wa la yasbiru ala adahum. Yace mu'minin da yake cakuduwa da mutane yana ta hakuri da bala'in su yafi matsayi a gurin Allah sama da wanda zai koma gefe ce kai al'umma ta lalace ba ruwana da su, ba zan bari a biya haɗa da kowa ba. Ko da zikiri zaka koma kana yi, gara ka shigo cikin mutane ka nuna musu ambatan Allah, sai ya fi amfani. Aisha alaiha radwanullahi ta'ala take cewa wa kana yakhlu bi ghari Hira, ma'aiki alaihi salatu wassalam yana kebantuwa yaje zauna shi kadai daga shi sai shi a gharu Hira, wanda gharu Hira nan yana kan wani jabalin nur kamar yadda suke cewa a Makka. Yace fa yatahannath fihi wa huwa ta'abbud, manzo Allah sai dinga yin irin ya dinga ta kai abin nan
khalwa tare da mahaliccinsa saboda yana kan fitara. Ma'anar tahannut a nan gurin ba wanda zai nakalto ma ga irin bautar da manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam, amma dai ya je wannan gurin yana dan yin kwanaki saboda yana yin guziri ya je ba yini ɗaya yake ba, zai kwana ɗaya kwana biyu sannan ya dawo, kamar yadda zamu gani a gaba ke cewa layali dawatul adad qabla an yanzi'a ila ahlihi. manzo Allah yana yin darare masu dan yawa, kwana ɗaya kwana biyu kwana uku sama da haka, qabla an yanzi'a ila ahlihi, sannan sai ƙara dawowa gurin iyalansa. Lokacin yana tare da Khadija bintu Khuwailid alaiha radwanullahi ta'ala. Yace wai tazawwadu lidhalik, in ya dawo gurin matarsa ma ƙara guzuri zai sai koma ya je ci gaba da wannan zaman na ibada a garu Hira. Yace thumma yarji'u ila Khadija fa yatazawwadu limithliha, sannan sai ya ƙara dawowa gurin Khadija ya dan ƙara guzuri sai ya ƙara komawa garu Hira. Yace hatta ja'ahu al-haqq wa huwa fi gari Hira, har lokacin da gaskiya ta zo mai yana garu Hira, yana wannan kogon na Hira. Yace fa ja'ahu al-malak, sai mala'ika Jibril ya zo masa, faqal, yace da shi iqra, kai karatu. Qala ma ana bi qari, yace ni ban iya karatu ba, ban iya rubuta mun abin karanta ba abin nan sani na karatu. Qal, yake cewa fa akhadhani fa ghattani hatta balaga minni al-jahda thumma arsalani. Yace mala'ika Jibril fa akhadhani, sai ya kamo ni, fa ghattani, ya makure ni, shine ma'anan ghatta. Dan asali kalmar an samu ta ne daga ghita, abinda mutum yake sawa ya rufe kanshi da fuskarsa. Mun gane? So idan mutum ya maka kamar rukon ko kokona ake ce mai ne, so irin wannan ana ce da shi abin nan na taghtiya, kamar an rufe ka kenan ta ko'ina. Ce to mala'ika Jibril fa ghattani, yace ya makure ni hatta balaga min al-jahd, har sai da naji kamar raina zai fita. Bulugul jahad shine mutum ya ji kamar karbinsa ya kusa karewa. Yace thumma arsalani, da yaga haka sai ya sake ni. Faqal, sai ya ƙara ce da ni iqra, kai karatu. Qultu ma ana bi qari, yace wallahi ni ba abin da na sani na karatu. Yace fa akhadhani fa qattani thaniya, aka yi ƙara makure ni karo na biyu hatta balaga min al-jahd, har sai da naji na shiga wani yanayi. Thumma arsalani, sai ya sake ni. Faqala iqra, ya ƙara ce min yi karatu. Jama'a in abu sunansa gaskiya ai kawai nan za a tsaya ko? Kisa daga cikin malaman musulunci suke inkarin ukuba da wasu lokuta jami'an tsaro ke wa masu laifi, amma wasu masu laifin suna da taurin kan da sai an yi wannan abu. Sai dai duk da haka suna ce idan aka makura mutum ya tsaya akan wata matsaya a kyale shi a ci gaba da binciken gano abin. In gane ma in dai magana sunanta gaskiya, ko waɗanda saboda hukubar da suke fuskanta ko bala'in, mutum zai ansa wani laifin da bai yi ba saboda dai a kyale shi. Shine suke cewa under duress, shine kamar mutum ya ce takura shi aka yi, ko zo a sa mai kyamara a gaba, sannan wani ya saita bindiga saitin goshinsa tana gaba, ita ba za a gano ta ba, a ce to yi jama'a bayani cewa ga abin da ake ciki. An yi wani daga cikin malaman mu haka a Iran, sunan shi Sheikh Ahmad Mufti Zada. Yace haka aka fito da shi aka sa shi a national television, aka sa yayi bayani yana cewa luwaɗi babu wata matsala dan an yi shi, halal ne, duk wanda ya zai samu lada. Amma bayan yayi wannan abun aka sake shi, da ya fito yake cewa wallahi lokacin da ya faɗi abin nan, makaman da ke gabansa, bayan kyamarar da aka sa mai, sannan da kuma abin da aka mai kafin a kawo shi gaban kyamarar, ya san komai zai iya faruwa. Dan a cikin abin da yake faɗi kafin, ya ce ba asali ba a kan luwaɗi yake maganarsa ba. Ɗalibi ne kharijin jami'ar musulunci da ya koma yaje yake karantar da abin da ya saba wa aƙidar ƙasar. Da aka sa shi a gaba aka yi ta abubuwa, aka je aka ɗaure shi. Ya ce yana gidan yarin aka shigo da wani mai rawanin taya, ya shigo tare da wasu mutane manya tika-tika mazaje. Sai ya ce kana kan wahabiyancin ka ko ka sauka? Ya ce mai wahabiyanci shi bai sani. Ya ce da aka matsa da tambayoyi da abubuwa, yake ce in dai wannan kaza ne, daga abin nan kaza ne, ya ce ina kan shi, babu wani abu da zai sa an sauka a kai. To da shi ne abin da manzo Allah ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam. Aka ce to shi ke
ce wannan mutumin mai rawanin taya yake ce waɗannan kattin ya ce if alubihi fa innakum ma'ajunun, da larabci ya bada labarin ba in kana su ba larabci suke yi ba. Ya ce kawai sai ga katti sun cire riguna, wanda ya cire wando, na biyu ya cire wando, me za a yi shi? Ana nufin kawai a yi luwaɗin da shi ne a gaban shi wannan shehi. Ya ce ya ga da gaske abin nan faruwa zai yi, ce su dakata me suke so a yi. Suka karanta mai wannan karatun, ya ce ba matsala, bari za a je. Dan suka mai wata illa misali a dubarsa, za a jima kafin a shawo kan wannan matsalar da ba. Ya ce kawai shi yasa ya yi wannan abin ne an dadures, an takura shi. So galibi akwai wurin da abin yake da wijiha, shine idan mutum yana kan wani abu da ba shi ne ba, ana so a gano wani sai ya ga uwarwar yake ansawa. Wasu wuraren kuma in gaskiyar ɗaya ce, dan an takura ka kaje ka faɗi sabaninta, bai kamata a ce amma hukunci da wannan abin ba. An gane? To la'alla dai abin na buƙatar muraja'a daga ɓangaren su na a ci gaba da yin hakan ko kada a ci gaba da yi. Ma za a tsananta bincike da nuna abubuwa na wayewa sosai na zamani, galibi mutum baya buƙatar sai an zo ana ta mai wannan hukubar ya ce kaza ko bai ce kaza. Da forensic abubuwa da yawa za a iya ganowa ba tare da ma ya san ana binciken ba. Almuhim dai mala'ika Jibril da ya haka da mala'ika da manzon Allah alaihi wasallam yace akai haka har sau uku. Yace da akai haka yana mai shi bai iya karatu ba, sai manzon Allah alaihi wasallam yace mala'ika Jibril yace da shi iqra bismi rabbikal ladhi khalaq خلق الإنسان من علق اقرأ باسم ربك اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. har dai zuwa ƙarshen ayoyi guda 5 da suka sauka. Yace faraja biha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tarjihu fuaduhu, sai ma'aiki alaihi salatu wassalam ya koma gida da iya waɗannan ayoyin guda 5, zuciyarsa tana ta raurawa irin ya tsorata alaihi salatu wassalam, wanda wannan tsoro ne a mahallinsa. Akwai abubuwan da dan sun faru mutum ya tsorata ba za a ce yana daga cikin fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minina ba. Tsoro akwai na ɗabi'a wanda in mutum ya yi shi babu wani abu da ya taɓa tauhidinsa. Kisa da annabin Musa ya ga abin da bai saba gani ba, aka ce jefa sandarsa, da ya jefa ya ga maciji yana tafiya cikin sauri, annabin Musa ya juya ya ranta a nakare ko wayowa bai ba. Allah ke ce da shi la takhaf innaka minal aminin, kakka tsorata, za mu amintar da kai, abin nan ba zai cutar da kai ba. Su irin wannan tsoro ne na al'ada, babu wani abu. Za mu zo babin tsoro insha Allah a kitabut tauhid, za mu tattauna a kai sosai. Yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma gida a tsorace, fa dakhala ala Khadija bintu Khuwailid radiyallahu anha. Manzo Allah ya shiga gurin Khadija bintu Khuwailid, fa qal zammiluni, yake cewa a rufe shi alaihi salatu wassalam, zammiluni yace a rufe ni ko kurfe ni, ce fa zammaluhu hatta dhahaba anhu ar-raw'a. Aka rufe shi har sai da wannan tsoron ya tafi. Ar-raw'u shine al-khawfu shadid, shine matsanancin tsoro. In gane, da aka rufe shi har sai da ya ji wannan tsoron da ya taho da shi ya tafi, babu wani sauransa a tattare da shi. Fa qala li Khadija, sai magana da Khadija wa akhbaraha al-khabar, ya gaya mata asalin abin da ya kawo shi. Kuma ku duba matar kirki, da ya dawo cikin tsoron nan, abin da ya bukata kawai aka yi. A ce menene a matsa lalle sai ka faɗi, da irin wannan sai ya sa kai ka jima haushin abin da ya koro ka da haushin tambayar da ake ya dawo kanta. Bata matsa sai an gaya mata ba, kawai ta yi abin da dai aka bukata, sai da ya ji ya dawo hayyacin sai zo yake ce to gafa abin da ya faru gashi. Yanzu wasu da sunan soyayya za su ce sai ka gaya musu, kuma a yi ta ya maɗi da a ce lalle in ma ba faɗa ba, irin a nuna kamar wani mataki za a ɗauka. Alhali ba maslaha bane, a wurin nan shine ai abin da aka nema. Mun gane. To almuhim dai manzo Allah alaihi wasallam bai gaya mata ba sai lokacin da ya dawo hayyacin sallallahu alaihi wasallam yake gaya mata, fa akhbaraha al-khabar. Har yake ce da ita laqad khashitu ala nafsi, wallahi har sai da na tsorace wa kaina. Yana nufin kamar wani abu na abin nan na masifa zai same shi, ko kuma wani abu na bala'i zai same shi sallallahu alaihi wasallam. Yace fa qalat Khadijatu, sai Khadija radiyallahu anha take cewa kalla wallahi la ma yukhzika Allah abadan. Tace a'a wallahi ka kai taba ma tunanin Allah zai tozarta ka, ba irin ku Allah yake aikawa irin wannan jarrabawa ba. Tace innaka latasilur rahim, kana sada zumunci. Na ga mun shayin batu akan zumunci kala uku ko
akwai zumuncin da baki za ka yi shi, mutum ya shiga wani hali ka jajanta mai, ka dan kwantar mai da hankali, iya abin da yake bukata kenan anan. Dan kila in wadata ne yayi nesa ba kusa ba ya ma nisa, to amma yan kalmomin nan naka sai ga Allah ya amfane shi da su. To a irin wannan mahallin kai kokari kar kai rowar kalmomin nan, sada zumunci ne. Akwai kuma zumuncin da aljihunka ake bukata, nan ko baka zo ba kai zaman ka inda kake, amma dai zahiri akwai bukatar wani abu ya dan faru, an shiga wani yanayi kaza ka dan miko hannunka ko ka karbi obe din mutum ka tura mai. So wannan ko baka zo ba insha Allah baka da matsala, yana daga cikin zumunci a ciki. Sa'annan in ba wannan ba, akwai kuma wanda galibi Hausawa suke cewa zumunci a kafe yake. Shine mutumin yana so ya ganka ne a jikinsa, in wani abin kila farin ciki ne ko kuma wani abin damuwa ya same shi, so yake ya ga da kai da wani kuna tare da shi a wurin, ai muku farin cikin tare. Shi zamtowar ka kana tare da shi a wannan gurin ya fi mai duk wani abu da za a bashi a lokacin. So waɗannan bangarorin guda uku, mutumin da yake da fiqhu a na rayuwa ba sai dole addini ba, yana lura da wani irin zumuncin ya kamata na sadar. Mun gane wallazina yasluna ma amara Allahu bihi an yusala, irin waɗannan su ne waɗanda suke lura da ƙofar zumuncin su yi, ba koyaushe ka ɗebo ƙafa ka zo har kuma a fara ce da kai ka ɗan matsafa. Su wurin la'alla hannunka ake bukata ba kai ba. Jayyid, ma'aiki alaihi salam yana sada zumunci kowane iri. Take cewa kuma a ciki wa tahmilul kall. Alkallu shine alhimlu. Allah yana ɗaukan nauyin da ba nasa ba. Mu ɗauka yanzu wani ya je ya ciyo bashi, ko kuma ya zo ya tarar da mutane biyu suna rigima akan bashi. Wani yana wallahi ba zan ƙara ma ko kwana ɗaya ba sai ka biya ni, sati biyu na baka na ƙara ma sati biyu na ƙara ma sati sai ka biya ni. Idan ya zo ya tarar da irin rigiman nan zai ce, ko da bai da shi a aljihunsa, zai ce wa wanda ake bi bashi, kana da abin da zaka bayar? Ya nuna wallahi yanzu duk abubuwa sun kulle masa, duniya ta mai ɗaurin minti. Sai to baka da matsala, kai yanzu da ake bi bashi, a mai bin bashi kakka ƙara tambayarsa, ka zo wurina zan biya ka. Ba wai yana da shi a ajiye bane, amma zai je ta bige-bigen da zai dan ya biya bashin nan ya raba rigimar. Shine alkallu. Ka ɗau nauyin da asali ba naka ba. Ko 'ya'yan makota ne, wani bai da abin da zai ciyar, bai da kaza, ka ɗauka cewa naka ne za ka ciyar. So nauyin duk da ba naka ba ka dawo da shi kanka ta amilul kal. Wannan abu ne da a duk irin rayuwar da ake a duniya, duk mai yin wannan abin mutumin da ya kamata a girmama ne. Shi yasa tun a lokacin ba ma addini ana girmama mai wanda yake tahammulin kal da ɗaunoyin da ba nasa ba. Ta ce to wannan ba wanda bai san ka da shi ba, tahmilul kal. Sannan wa taksibul ma'dun, wanda bai da kana bashi. Ba wai dan manzon Allah mawadaci bane ba, amma a cikin rashin abin da yake da yana iya ɗauka ya bawa wani. In gane galibi gaskiyar al'amari, mu a irin nahiyar mu dinnan, duk wanda kaga yana tambayar mutane abu, yanda ka san an yi masa hudubar rowa baya iya ɗauka ya baya. Lura da kyau, in dai ba wani wanda ka samu wanda kila ba sana'arsa bane bara, a ce da mutum zai bara a tara mai kudaden da sun kai sun kawo sun fi karfin aljihunsa, a ce yana barin kwanar wurin sai ga wani abu a kwanar masallaci da Allah yana a taimaka masa, ko kuma ya ga yana da bukatar wani abu, sai wahala ka ga wanda kudin bara ya tara ya dauka ya taimaka wa kai wucewarsa za ga yayi yana ta hada kansu kuma shi kenan. So abin da ya kamata shine wanda ya dan samu wani abu, tunda kai ma a bagas ka samu ko, ya kamata in ka ga wani mai bukata ka ji cewa cikin kudin baran nan baran dan san mai wani abu. Ma galibi sai ka ga wallahi al'amarin namu sai a hankali. So ba wai iya mawadatan mu bane marowata, har abin nan mabukatan su kansu marowata ne. Kowa yana jin cewa in na samu to kowa ma abin da zai same shi ya same shi. Kada mutane ushriba fi qulubihim abin nan ashuh, mutane suna da ta yahudawan ruwa mako kirta da abin nan da matsu take ciwo da shi wa tuqrid dayf, sannan kana bawa baki wurin kwana, wa tu'inu ala nawa'ibil haqq, kuma duk wani abu da abin alkhairi ne in ya biyo ta wurinka zaka taimaka wajen ganin abin nan ya zartu. So ina sababin guda biyar insha Allah za mu yi batu akan sa a karatun gaba.
Khadija alaiha radwanullahi ta'ala take cewa kunci Aisha take cewa fantalaqat bihi Khadijatu hatta atat bihi Waraqah ibn Nawfal ibn Asad bin Abd al-Uzza ibn ammi Khadija radiyallahu ta'ala anha. Sai Khadija ta dauki ma'aiki alaihi salatu wassalam ta je da shi gurin Waraqah ibn Nawfal. Jama'a Waraqah bin Nawfal kamar yadda Aisha ta faɗi a nan gurin abin nan Kirista ne, balaraban Kirista ko balaraban Banasari, yana fassara littattafai na abin nan Injila daga yaren Ibraniya zuwa Larabci, kuma ya karba addinin yana yi da sunan addinin Annabi Isa. Tambayar da zan mana bana bukatar ansar ta yanzu shine, shin Waraka ya mutu musulmi ko ya mutu ba musulmi ba sai an ansa yanzu ba. Sannan idan ya mutu musulmi da wace hujja, idan ba musulmi ya mutu ba da wace hujja. Tambaya ta uku, akwai ire-irensa a cikin musulmai waɗanda za a ce sun zo a wani yanayin da da'awar ba ta yaɗu ba, sannan suka mutu a wannan yanayin, kuma mai matsayinsu. Idan kuda na manta sai a tuna mun la'alla a karatun gaba, na san yanzu lokacin mai bar mu samu mu kai ƙarshen hadisi. Waraka bin Nawfal a Khadija ta dauke shi ta kai manzo Allah alaihi salam gurin Waraka dan uwanta, sai take mana batu akan waye Waraka, cewa kana mar'an tanassara fil jahiliyya. Warakan nan ya zama banasari a jahiliyya, in gane, ya zama Kirista, ba musulunci yake yi ba. Wa kana yaktubu alkitab al-ibrani, yana rubuta littafin Ibraniya. Littafin Ibrani abin Injila da aka rubuta ta da Ibraniyanci, ba da Larabci aka rubuta ta. So yana fassara ta zuwa Hausa. Fa yaktubu min al-Injil bil Ibraniyya ma sha Allah an yaktubu. Na'am. Afwan, zuwa Larabci. Hausa na ambata to abin da mutum ya saba. Jayyid, yakan fassara zuwa Larabci kamar yadda ya zo a nan. Yace wa kana shaykhan kabiran qad ami, ya shi tsoho ne mai shekaru sosai kuma makahu, baya gani, kada amiya abin nan baya gani kwata-kwata. Faqalat lahu Khadija alaiha radwanullahi ta'ala sai take ce da shi, yabna am isma min ibn akhika, take cewa ya kai dan ammina, dan wato babbana, ka ji abin da dan uwanka ya zo da shi yake so ya gaya ba. Duk da ba manzan Allah ya salam ba ya ba wa Khadija labarin abun ba, amma jama'a idan har akwai wanda abu ya faru da shi aka je wuri da shi, ba za ka ce ya gama gaya mun komai saboda kafi kowa iya surutu, ce ya gama gaya mun komai, wato haka kaza ya faru kaza. Jama'a ba a cin irin wannan shishige. Idan har akwai wanda abun matsalar shi ce to gawa ne ya zo bari ya ma bayani, alamar wanda ya kaddamar da shi din yana da hankali kenan. Shi yasa wani abu da ya faru a lokacin ma'aiki alaihi salatu wassalam da Huwayyisa da Muhayyisa da Abdullahi bin Mas'ud, wasu bayan Allah guda uku, mutum biyu sun shiga garin Yahudawa Khaibar, su biyu suka shiga sai aka kashe ɗayan da ya dawo cikin guda biyun sun yi za su haɗa wani wuri, Yahudawa suka kashe ɗayan, suka jagawa suka kai wani wuri. So ɗayan da ya dawo ya zo gurin da za su haɗu sai ya gai ta jira bai samu ɗan uwan ya zo ba. Da ya ɗan busawu sai ya ga ashe an kashe shi an jefar da gawa. Sai ya zo yake gaya wa ɗan uwan wannan da aka kashe, yake cewa mun je da ɗan uwan ka wuri kaza, ga abin da ya faru amma mu je mu gaya wa manzo Allah alaihi salam. So shi wannan ɗan uwan da aka kashe wa ɗan uwansa, kun ga ba da shi aka je ba ko? Wannan abokai ne. Ana zuwa gurin ma'aiki alaihi salam, shi wancan sai yake ga ai shi aka yi wa mutuwan nan, da haka shi zai manzo Allah bayani. Sai yake cewa to manzo Allah abin da ya faru shi ne kaza wannan sun je shi da dan uwa na wuri kaza, yace a to kai shiru, wannan ya mun bayani. Yace a ya gama mun bayanin komai. Yace duk da ya gama ma bayani a bashi ya bayani. Sannan wancan din ya bi shi shekaru, ya bi shi girma, manzo Allah yace da shi kabbir ka mutunta manya na gabanka. So haka dai aka sa wannan bawan Allah ya yi shiru, manzo Allah ya nemi wancan ya yi bayani. So gaskiya mu ɗabi'antu da irin waɗannan abubuwan, kan mutum ya ce irin na fi shi baki, na fi shi iya magana, kuma ya gama mun bayanin komai, ka kyale shi in yana nan ya yi bayani, ya fi in gane. So a nan gurin da Khadija alaiha radwanullahi ta'ala take cewa
ka ji abin da dan uwan abin nan manzo Allah alaihi salatu wasallam zai faɗi. Ma'aiki alaihi salam sai ya bashi labari, ko abin nan mutumin ya tambayi manzo Allah ya ce ibn akhi ma za tara, me kake gani? Fa akhbarahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam khabara ma ra'a. Manzo Allah ya bawa Waraqa ibn Nawfal labarin abin da ya gani. Fa qala lahu Waraqa, bayan ya gama gaya masa sai Waraqa yake ce da shi hadha an-namus alladhi nazzala Allah ala Musa, yace wannan shine namus. Sun ce an-namus shine al-malik ko al-malak, shine mala'ika. Ce wannan shine mala'ikan da Allah ya saukar wa annabi Musa alaihi salam. So da shi dama ya fi alaka da wancan littafin. Mun gane yana jin an faɗi wannan abun ga yadda suka yi sai ce wannan shine irin wancan da na karanta ne a littafin can. Yake cewa ya laitani fiha jaza'a, yace ina ma da zan samu kaina a Makka, fiha ai fi makkata, a ce zan samu kaina ina raye a cikin Makka jaza'a da ƙarfi na yadda zan iya tare ma wani abu. Yace inda zan samu kaina a Makka da ƙarfi na, laitani akuna hayyan, ina ma da zan samu kaina a raye, misali Allah ya wanzar da rayuwata ta kai wannan lokacin, id yukhrijuka qaumuk, lokacin da mutanenka za su fitar da kai daga Makka. So da shi a iya abin da ya karanta cikin Injila, ya ji annabi zai bayyana mutanen da suka fi kowa ƙaunarsa za su nemi su fitar da shi daga garin. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru kenan. So za a zo li yukhrijuka din, wa yamkuruna wa yamkuru Allah. So yace ina ma da Allah zai sa ina raye lokacin, yace da zan taimaka maka, kamar yadda ya faɗi a ƙarshen hadisin yake cewa ansuruka nasran mu'azzara, yace da sai na taimaka maka taimako mai na zahiri wanda kowa sai ya ga wannan taimakon da zai karfafe ka sosai. In gane ushdud bihi azri shine ya karfafi mutum, to zan ma taimakon da zai karfafe ka kaji cewa irin dai abin da Allah ya kawo Abu Talib yawa manzon Allah, irin sa Waraka yayi fatan da yana maka sai yayi wa manzon Allah wannan taimakon sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana jin cewa jama'a za su fitar da shi, yace awa mukhrijiyahum, yanzu yanda ake ta haba da ni a Makkan nan za a zo a yi lokacin da wai za su fara kurata. So duk inda ya je kamar a haɗiye shi, wannan suna cewa alamin, wannan suna kaja, ina manzon Allah, ina Muhammad, ina kowa so yake ga ma'aiki alaihi salatu, duk da ba annabi bane ba. Yace amma za a yi lokacin da yanzu duk yadda ake cikin garin nan jama'a za su nemi su kore ni. Waraka yake ce da shi na'am, za a yi haka. Yace lam ya'ti rajulun qat bi mithli ma ji'ta bihi illa udiya, yace ba mutumin da ya taba zuwa da irin abin da ka zo da shi sai an yi adawa da shi. Ya go a wata riwaya illa udiya, ba da ainun ba da hamza. Yace ba mutumin da zai zo da irin abin da zaka zo da shi sai an cutar da shi, daga kalmar adha. La tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adan kathira wa in tasbiru tattaqu inna dhalika min azmi al-umur. So kalmar adha ya zo da wata abin nan, wata riwaya illa udiya sai an cutar da shi, nan kuma illa udiya sai an yi adawa da shi. Wa alqaina bainahum al-adawata wal baghdha. Yace wa in yudrikni yawmuk ansuruka nasran mu'azzara, yace idan har ranar ko lokacin da wannan abin ya faru ko wannan abin zai faru, yace sai na ma taimakon da zai karfafe ka, kamar yadda muka yi dai a baya. Akwai darussa da yawa da ya kamata mu dauka cikin hadisin nan, amma saboda kar mu ja wannan tattauna akan wasu, insha Allah za mu tsaya anan. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammad. Assalamu alaikum. bayani akan shi Waraka bin Nawfal. Na'am. Anan da kuma abubuwan da ya faɗa cewa ko ce kai bayani akan ya karanta akan cikin littafin Injila na cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan lokaci yayi umma sa za su kore shi daga gare, kuma ya nuna cewa lallai in har yana nan zai karfafe shi, zai taimake shi, zai kaza. Karmakallahu hakan baya nuna cewa in manzon Allah din inda Allah zai kai shi wannan lokacin yana nufin zai yi imani ne da shi, tunda ya karanta a littafi ya ji bayanan lokacin, kuma da Allah ba a gayyana bayanan cikin littafin da ya karanta din ba.
kuma ya zo tabbatar masa da wannan hakan baya nuna intention nashi na cewa zai imani ne da shi. Ai ba mu shiga zuciya ko kuma matsalar da mun shiga kawai mu ci mun leko, amma dai warka mutumin kirki ne gaskiya. na lura da littafin da nake ci ko babin da yake ci zuwa ce wani jagora daga cikin jagorori irin na bata kamar bida an sani su irin su a irin wannan za mu iya zuwa mai ta'aziyya da nuna alhininmu a kan ya mutu Kusuwa mu da muke kokarin mu tafarkin ahlus sunna misali. gaskiya ban san wannan a karatu ba ne, ban san ana haka a karatu ba. Idan mutum jagora ne akan bid'a ko kuma jagora ne akan bata, ba a yi mai ta'aziyya gaskiya, iya abin da na sani. So waɗanda suke suna da wata hujja za su san abin da za su kare kansu a gaban ubangiji subhanahu wataala. Abu dai ya fi alaka da mutum ya tanadar da abin da zai kare kansa a gurin Allah subhanahu wataala. Nakan ji takaici saboda wasu lokuta abubuwan da wasu lokuta suke faruwa a ƙasar nan suna makamantan sun faru a wasu wurare da ta mamaki gaskiya. Akwai wani babban malami yana daga cikin masu fatawa a Misra, abin da ya ƙi har yake cewa za su yi diyan da za su yi su ga sun hana duk wanda ya zagi fir'auna ko kuma ya faɗi wata kalma mummuna akan fir'auna sai sun hana shi wa'azi. So wanda abu za ka yi mamaki gaskiya, me yasa? Kawai saboda fir'auna dan Misra kawai su dan me za a dinga taɓa shi. So wasu lokuta kamar bin abin nan na ɗan gida ko kuma kusanci yana sa mutane su dinga mantawa da haƙa'iq na shari'a. Amma dai gaskiya mahangata ni ba wani abu ne na abun alura da ita ba gaskiya. Manyan malamai sun yi tabbatu akan abubuwan wannan ga ba buƙatar sai an sa baki a ciki gaskiya. Kamar wanda bai taɓa ji ba ko abin ya zama a kai zai wahala a ce a kowane bai taɓa ji ba sai to kula san abin da suka faɗa shi suwaye su manyan malama aina a kamar abin da kaɗa haka yi la abin kawai shine gaskiya rashin yin shi gaskiya, saboda ta abin nan karfafa batil shine kamar karfafar wani abu ne na bid'a, mutum ya je ce zai dinga abin nan shishitawa ko yana wani alhinantawa a wannan bangaren. So Allah ya mu'amalanci duwar dan bid'a da adalci, amma dai waɗanda aka batar gaskiya akwai matsala kwarai da akwai matsala kan da mutane da kan turba da aziya ne wanda ba a jagora ba misali ba kan ba jagoran bata ba yau shi dan gidan an bace ba jagora za a yi zuwa ba mutane haushi babu matsala. Ana yi wa kirista ma ba musulmi ba, yana da makoci arni amma yi mutuwa za ka zo kai Allah ya bada haƙuri, Allah ya bada haƙuri, Allah ya ba ku haƙuri, kawai ka tashi ka wuce. So idan za a yi wa arne haka min babu aula wanda ba arne ba akalla yana cikin da'irar musulunci za a iya masa, amma ya zama ba jagora bane a babu. Yanzu haka misali da Baba Roma zai mutu har wannan Allah ba da haƙurin ko makocinka ne bai halasta ka yi shi ba, saboda kamar inganta hanyar da yake kai dan ya zama ras. Amma wanda yake haka kasa wani abu yana hada ko nan babu laifi a yi shi kawai shi ne insha Allah. Jazakumullahu khair.